Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. Insha Allah bidiyon mu na yau zan nuna mana yadda za mu tara bitcoins ta Telegram. Shi wannan site ɗin za mu nuna muku yadda za ka yi amfani da shi. Za mu bar muku link wannan site ɗin a description ko a comment na farko, yadda za ka tara bitcoins da Telegram ɗinka. Allah muna roƙon ku ga wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya danna mana alamar subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa duk lokacin da muka ɗaura bidiyo YouTube su sanar da shi. Da farko za ka zo ka buɗe Telegram ɗinka kamar haka. Za ka shiga cikin Telegram ɗinka. Bari mu kai ku cikin site ɗin. Za ka shiga cikin site ɗin kamar haka. In ka shiga cikin site ɗin, sai ka danna start, zai nuna ma ƙofofi kamar haka. Idan ya nuna ma wannan ƙofar kamar haka, sai ka zo ka danna nan wajen, sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna shi zai buɗe maka kamar haka. Idan ya buɗe maka wannan ƙofar kamar haka, to inda za ka zo ka danna shi ne, za ka zo ka danna nan wajen visit site ɗin nan. Za ka ga a rubuta visit site a nan wajen. Sai ka zo nan, sai ka yi clicking a kai visit site ɗin nan. Zai ɗan yi searching, sai ka ɗan jira. Yawwa to in ka danna zai nuna maka wannan ƙofar. Idan ya nuna maka wannan ƙofar, to inda za ka je na biyu kuma, za ka zo ka danna go to web ɗin nan. Gashi nan, nan wajen go to web, kawai sai ka danna shi. In ka danna shi sai ka buɗe open ɗin nan, sai ka ɗan jira. Zai ɗan yi searching. Gashi nan yana yin searching. Yana buɗe maka kamar haka. Network ya ɗan riƙe mu. Zai ɗan yi searching, sai mu ɗan jira shi. Sai ka danna back, ya buɗe mana gashi nan kun gani. Sai ka dawo baya. In kalla yanzu gashi nan mun samu 173 bitcoins. Sai mu ƙara zuwa mu danna shi. Sai mu danna open. Sai mu ɗan jira ya searching. Mu ɗan jira shi ya ɗan yi searching. Yana gama searching kawai zai nuno mana wani ƙofa. Sai mu danna back. In kalla gashi nan inda mun ƙara samun 173. Wannan site ɗin suna biya da gaske. Bari mu nuna muku withdraw ɗin da muka yi a cikin wannan site ɗin. Bari mu shiga balance ɗin mu yanzu. Za ka danna balance. Gashi nan balance ɗin mu muna da 6,354. Sai mu zo mu shiga history. Mun ga nan history ga abin da muka cire da farko. Ga nan withdraw amount 10,000 satoshi wanda muka cire. Ga nan kuma withdraw amount 12,000 satoshi, shi ma mun yi withdraw. Sannan muka zo muka ƙara yin withdrawing ɗin 10,800 satoshi. Wannan su ne withdraw ɗin da muka yi a cikin wannan site ɗin a bitcoins wallet ɗin mu. Idan ka zo za ka yi shi wannan minimum withdraw na wannan site ɗin shine 10,000 satoshi. Da zarar kuɗinka ya kai 10,000 satoshi, sai ka zo ka danna balance. Idan ka danna balance, sai ka danna withdraw. Zai nuna maka kamar haka. Nan wajen zai nuna ma balance ɗin da kake da shi. Kun ga mu yanzu ya ce mana kuɗin mu bai kai balance ba. Sai ka zo ka danna nan. Nan za ka yi copy ɗin blockchain wallet ɗinka. Sai ka yi pasting ɗin shi a nan wajen. Kana yin pasting ɗin shi, sai ka yi pasting ɗin blockchain wallet ɗinka a nan wajen. Sai ka yi sending. Kana tura musu, za su turo ma withdraw ya successful.
mun riga mun yi komai da komai. Wannan site ɗin tabbas suna biya. Insha Allah na san za ku ji daɗin wannan site ɗin. Na gode.